danna subscribe domin samun sabbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu a kowane mako. Mun gode. Yawwa baba, yanzu idan ka aihu, waye kake da ra'ayin yi wa takwara? Gaskiya waɗanda nake da ra'ayin yi wa takwara mugayen azzalumai. Ina tsoro kada ɗan ya taso da irin halayensu ya gama da Ni kan ina da ra'ayin takwara, ba zan yi da na sani ba. waye hakan? Alhaji Naziru sarkin waka baya hasada kuma baya cin abin da ba nashi ba. Kuma gashi baya faɗa. Kaka yana faɗa. To akwai rashin gaskiya a gefe. Amma baba wani firamare kai ne? Gwamnati. Kandirin fa. Gigi. High level fa. Capital.